Wata ta fito ta yi wa 'yan matan TikTok faɗa akan kashewa samarin su kuɗi da kuma mazajensu. Aiko ta ɗibi na ɗiba domin wasu sun yarda da abin da ta faɗa. Kuma ko kuna so ko ba kwa so mu dai mazan nan sai kun kashe mana kuɗi. Hello. Ajiye maganar wasa a gefe. Duk maganar da muke da mutum, duk hirar da muke da mutum, in dai har ya haɗa mutane musu kuɗin goro, to fa na daina sauraron wannan mutum. Ni ba magana kashewa saurayi kuɗi nake yi, magana kashewa miji kuɗi nake yi. A cikin mangan da ta faɗa sai da ta fito ta rantse da Allah ta ce wallahi idan ke kashewa mijinki kuɗi zai je ya kashe wata ne. Kai ko aran mota kika ba mijinki zai je ya ɗauko wata ne. Har ta ƙara da cewa ma kashewa miji kuɗi ma hauka ne. Magana ta farko ba kowanne namiji ne ma nayi zaba da har zaki bashi mota ya je ya ɗauko wata budurwa. Magana ta biyu ma ba kowanne namiji ne ma yake da maniyar ƙarin aure ba a rayuwar shi. Sannan ba kowanne namiji ne mai yaudari ba wanda bai san halacci ba bai san amana ba. Kuma ke kina zaune har wata ce a TikTok za ta fito ta gaya miki halin mijinki ko halin saurayinki wa iyazu billah. To idan ma baki tausaya mijinki ba dan Allah wa zaki tausaya? Malam wa'azi kake ji me ya kawo ka TikTok? TikTok ba masallaci bane ba. TikTok ba gurin wa'azi bane ba. Mai nafiki in ba munafurcin ba da ka zo yi da kallon 'ya'yan mutane uban me ya kawo ka TikTok? In haka kake ji ka koma masallaci ka zauna mana. Dan iska kuma ni ban ga masifa ba, kai daga gani na ka san bana cikin masifa, kai da kake cikin ta Allah ya kara maka ita. Kuma masifa ka baro ta gidan tsoho mai dattin hula. A'a me ke damun ku ne? Sai ku bude TikTok ku zo zagin 'ya'yan mutane akan wani dalili, akan wani hujja. Kuma nayi in ka kake bada mijin aure dan ubanka in ya zo ka ce ka kore shi, ka ce mishi ga abin da nake. Dan iska kawai. Haba akan me? Bana reply amma ka kure ni. Masifa Allah ya haɗa ka da shi, Allah ya sada ka da masifa, ban ganta ba kuma bana fatan ta kuma ba cikin ta nake ba.